Assalamu alaikum, barka da warhaka. Fatan kowa na cikin lafiya. Yau za mu nuna muku wani yadda za ka yi ka samu followers a Instagram ba tare da ka sha wata wahala ba ko kuma ka biya kuɗi. Yanzu ka biyo mu ku ga yanda za mu yi. Daga farko dai za ka je ka Play Store, za ka yi downloading wannan app gashi nan mai suna Neutrino. Da zarar ka yi downloading za ka shiga kan app ɗin. Yanzu dai mun yi downloading ɗin shi saboda kar mu ja tsawon lokaci muna nuna muku abubuwan yanda suke. To gashi nan ka gani za ka buɗe account. Da zarar ka buɗe sai ka saka account naka na Instagram. Kun ga dai gashi nan yanzu ga asalin account ɗina. Sai ka yi switching, shiga settings. Daga settings sai ka yi log out. Ka ga can ka buɗe ka sa asalin Instagram account ɗinka. In ka yi log out sai ka buɗe fake account na Instagram. Yanzu misali bari na je ni Instagram ɗina. Ga asalin account ɗina. To kun ga dai gashi nan ina da followers 7,300. Yanzu sai dama na buɗe fake account saboda kar ya ja tsawon lokaci ina buɗe a gaban ku. Yanzu ga su sunan. Kun ga na buɗe fake account. Yanzu bari na yi amfani da wannan guda ɗaya. Kun gani dai gashi nan na buɗe wani fake account. To yanzu sai na koma kan wancan. Shi ma sai na yi login wannan account da na saka. Wannan account ɗin da na saka sai na yi login ɗinsa. Yauwa gashi nan sai ka taɓa wancan good na dungu na saman gefen dama. Daga nan ka ga ya kawo ka ga nan wani alama mai star sai ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi, firstly idan ka buɗe account na Instagram fake ka tabbatar ka sa profile pic sannan ka yi posting hoto guda ɗaya. In ba haka ba zai taɓa yin abun da ake so ba. Ka ga nan subscribe, ga nan mutane da dama a nan. Idan ka yi subscribing za su baka wasu coins ne. To da wannan coins za ka sayi time da za a yi following ɗinka kai ma. Haka sai ka yi follow ya kawo kan Instagram ɗin. Ka gani kan wancan account ɗin sai ka ƙara back. Sai ka zo ka ƙara follow. Haka ga nan 8 coins sun dawo 16 a can dungun sama. Sai ka zo ka ƙara ka dinga ta subscribing. Abun da ya sa muka buɗe fake account kenan saboda kar kana subscribing da asalin account ɗinka subscribers su zo su maka yawa. Kuma ka ga idan ka yi unfollow za su punishment naka. Yanzu dai gashi nan kuna ganin coins suna ta ƙaruwa. Kun ga suna 64, 72. Ka yi following. Kar dai mu je mu ɗauki tsawon lokaci muna yi. Yanzu dai bari mu bar shi haka. Za ka yi transfer ne. Idan ka yi haka ga nan wani abu a ƙasa dungu gefen damanka. Gashi nan abun. Idan ka taɓa ga nan more crystals ɗin nan. Idan ka shiga sai ka saka asalin username na account ɗinka da ka buɗe na farko. Yanzu ga username na account ɗina. Ga can coins ɗinmu a sama 120 ba a transfer ƙasa da 100. To ka gani sai ka sa 120 sai ka yi sending ka tura. Haka coins ɗin sun dawo 0. Ka riga da ka yi transfer sai ka fita a nan. Sai ka yi log out. Gashi nan sai ka yi sign in. Sai ka saka asalin account ɗinka na Instagram. Sai ka saka asalin account ɗinka ga nan asalin account ɗina. Yanzu bari ya shiga. Yauwa ka ga ya shiga. Yauwa sai ka taɓa wannan alama mai star ɗin. Kun ga gashi nan coins a sama can ina da 500 da wani abu. Sai ka taɓa ga nan click to start gaining followers. Sai ka taɓa kan shi. Ga nan ka ga sun nuna ma 10 minutes za su ɗauki coins 359. Ka gani ina da 570 kuma. Idan ka taɓa ka ga yayi okay. Yanzu bari mu koma kan Instagram ɗina. Nan ma sai ka yi log out ka koma asalin Instagram ɗinka. Gashi nan. Na dawo kan asalin Instagram ɗina. Yanzu haka followers suna ta ƙaruwa.
Kun ga dai followers ɗina 7,323. Yanzu za ku ga followers suna ta ƙaruwa. Ka gani, kun ga yadda followers suke ta ƙaruwa. Kaga a take har guda 50 sun shigo. A take dama nawa ne muka yi lissafi ɗazu followers ɗin. Kun gani suna ta ƙaruwa.